Mai sauraro idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ka danna subscribe sannan ka danna kararrawa domin jin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na farko da za ka fara yi shi ne ka kashe kunne ka zuba ido domin kallon bidiyon zanga-zangar masoyan Nura M Inuwa. A yau ne bidiyoyi suka bayyana, bidiyoyin zanga-zangar masoyin Nura M Inuwa na nuna rashin amincewar da ƙin sakin album ɗinsa da ya yi. Nura M Inuwa tun 2019 da ya album bai sake yin album ba, daman ya sanar akan cewa ya ɗaga album zuwa shekara biyu. Hakan ya hana ya saki album tun a 2020 sai a 2021. To 2021 masoyinsa na faɗin duniya baki ɗaya suna zuba ido akan album zai je yau zai je gobe, har watan Januwari ya wuce bai zo ba. To a yau dai ga masoyansa sun fito kansu da kwarkwatarsu suna zanga-zanga, amma zanga-zangar ta lumana ba ta hauka ko ta wani batanci ko ta wani abu nan ba. Su dai kawai suna so Nura M Inuwa ya fito ya sanar musu da cewa ga ranar da zai saki album ɗin su, hakan zai kwantar musu da hankali, sai su koma kuma su yi shiru su yi tunanin ta yaya za su karɓi wannan album ɗin nasa. Duk da dai Nura M Inuwa mawaƙin Hausa ne, sannan kuma akwai mawaƙan Hausa da dama wanda ba fin su yayi ba, ɗaukaka ce Allah ya bashi. To amma magana ta gaskiya shine ya kafa tarihi sannan ya bar rekod, duk da shine mawaƙin da masoyansa suka fito a idon duniya aka yi zanga-zanga akan waƙoƙinsa. To ga masoya ga Nura M Inuwa sun fito zanga-zanga. Domin kasancewa da wa'annan daɗaɗɗen labaran namu, ka danna subscribe a wannan tasha, ka danna ƙararrawa, da zarar mun ɗora ci gaban shirin za a sanar da kai. Shirinmu na gaba zai zo da daɗaɗɗen labari, martanin Nura M Inuwa ga masoyansa.